Jama'a barkamu da wannan lokaci, muna farin cikin gabatar muku da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma dan takarar shugaban kasa a zaben 2019 a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, wanda kamar yadda ya alkawari ya cika ya zo mana ziyara a nan sashen Hausa na murya Amurka. Ranka yadda kafin mu nisa ga ziyararka, kaga wani jarida da na gani da aka ce yau Lai Muhammad ya magana a Najeriya, ce wai da ka dawo za su yi maka tambaya game da wasu ko kudade ne ko menene a wani banki na can Najeriya. Wannan kana ji martanin su ne ga wannan ziyarar da ka kawo ko menene? To Aliyu, na zato sun firgita ne da wannan ziyarar, domin duk sun yi iyakacin kokarin su tabbatar da wannan ziyarar bai yiwu ba, amma kamar da me suka yi su hana ka zuwa nan? Gwamnati a so da yawa suna fita suna cewa kada a bar ni yanzu. To a wani dalili? Kana jin sun riƙe Amerika da kada ta barka ka zo din? To ban sani ba. Kasan gwamnati tana da iko, tana da ƙarfi, kuma tana maganganu wanda za a saurare ta. Me kake ji suke tsoro ga zuwanka Amerika ne? Sun sani idan na zo Amerika da farko dai sun san akwai kyakkyawan dangantaka tsakanina da Amerika, domin bisa rayuwata. Na ɗaya, idan ka tuna lokacin da nake tashi 1961, lokacin President Kennedy marigayi ya aika da 'yan Amurka da dama suka je Najeriya domin su zama malamai a makarantu da sauransu. To ina ɗaya daga cikin waɗanda mutanen Amerika suka karantar. Don haka wannan ya sa na da kyakkyawan dangantaka da mutanen Amerika da ni. To gani suke yi wannan zai kawo musu illa, don haka duk yadda za su yi za su bata wannan dangantaka. Sannan wata jarida a turanci ta ce US finally endorses Atiku presidency, wato ma'ana wannan ziyarar taka tana nufin kenan Amerika ta goyi bayan takararka ta shugaban kasa? Amerika ba ta haka. Abinda Amerika take goyon baya shine a yi zaɓe cikin adalci da gaskiya, kuma wanda jama'a za su amince. Amma Amerika ba ta fita kiri-kiri ta ce tana goyon bayan dan takara. Wannan amma da ko shakka babu ya karfafa takarar taka zuwan naka da kuma mutanen da kwarai da gaske zai iya karfafawa, amma ba a ce wai ko tana goyon bayana ko ba ta goyon bayana. Ka je ka haɗu da 'yan majalisar dokoki, na gani don na bi ka lokacin da ka je majalisar dokoki jiya, kuma na san ka haɗu da shugabannin 'yan kasuwa. Ka je ka zan haɗu da shugabannin 'yan kasuwa bayan mun gama da kai, zan haɗu da shugabanni. Mun haɗu da shugabannin Democratic Institute da Republican Institute da Institute of Peace. Mun sadu, kuma za mu sadu da State Department su ma duka yau kafin mu tashi. Wayannan mutane da ka zayyana kusoshi ne a harkar mulkin siyasa Amerika. Da wayannan kungiyoyi na Democratic Institute da Republican Institute su ne fuka-fukan manyan jam'iyyun siyasa Amerika. Ma'aikatar harkokin waje babbar kofar shiga gwamnatin Amerika kenan. Wannan ba shi yana nuna cewa an buɗe maka kofa ba kenan ka shigo a cikin harkar siyasa Amerika, suna son ka musu maka. Gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta hurra da waɗannan duka, ita ma tana yi. Amma a samu ɗan takara ɗan adawa ya zo haɗe da irin wannan ƙungiyoyi ba kullum yake faruwa. To amma abin da ya kamata ka gane, Aliyu, ita Amerika tana goyon bayan demokradiyya. Duk abin da zai kawo wa demokradiyya ƙarfi a kowace ƙasa tana goyon bayan ta. Mai magana, me kuka tattauna da galibin mutanen nan da kuka haɗu da su? Galibin mutane da muka tattauna shine ya za mu ƙarfafa dangantaka, musamman na kasuwanci, abinda zai kawo mana ayyuka a Najeriya. Musamman abinda ya fi damu a Najeriya yanzu, kasan akwai talauci, akwai rashin aikin yi ga matasa ga mata. To duk abinda muke magana a kai shine ya za mu ƙarfafa dangantaka mu da Amerika, ya kuma za mu samu Amerika ta yadda da kamfanoninta da 'yan kasuwanta su kawo jari a Najeriya domin mu samu mu kirkiro ayyukan yi ga matasanmu da kuma matanmu. Wannan abubuwan da suka fi damun mu kenan mu a jam'iyyar PDP, kuma musamman ma ni, tunda na san muhimmancin sama matasanmu ayyukan yi, domin kamar in ce muna rike da bom ne a hannunmu
in ya tashi kowa da kowa zai ci shi. To rashin aiki yi a Najeriya da kuma talauci tun da wannan gwamnati ta zo ya addabe kwarai da gaske, don haka tilas mu tashi mu yi maganin wannan abubuwa.